Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummanmu na gidan crypto space da sauran gidajen ƙasar Hausa, musamman masu Interlink, Interlinkers, ITLG, ITLX, barkanmu da wannan lokaci. Wato game da batun Interlink da muke magana a kai, wato wurin posting ɗin, musamman ambassadorship program ɗin da muke magana, kowace rana akwai posting irin wanda ake so ka yi. Misali, kamar rana ta kusa da ta ƙarshe, za a so ka tattauna batun ambassadorship. Sai dai ba laifi, abinda na lura, kana iya ɗaukan posting ɗin wani ka kwafa ka nemi wani ɗan hoto ka sa. To amma ya ake yi a nemi hoton nan a sa ne? Ka kama yanzu, idan ma kana da hoto, kana so ka ɗauko hoton wani ka gyara ya koma, sai ka tafi Gemini. Kaga wannan Gemini ce na buɗe, wannan kowa ya san yadda ake buɗewa. To ka zo Gemini sai ka zo wajen plus ɗin nan, sai ka je ka ɗauko wannan hoto da kake so ka gyara. Bari in ce gallery, sai ka je ka duba wani hoto ne na Interlink da aka yi, za ka je ka ɗauko ka gyara. To kun ga wannan ko? To bari in je in ga ko zan ga wani hoton Interlink nan gaba. So kaga ga wani Interlink group mining, bari in ɗauko. To na ɗauko shi. Ina so in gaya mishi cewa ya gyara min wannan hoton. Amma da Hausa zan yi bayani mu gani. Bari ce mai ina son ka yi min hoto wanda zan sa a cikin X, in bracket Twitter, akan Interlink. Sai in ce ka yi amfani da wannan logo. Amfani da wannan logo domin yin hoton. Yawwa, to kaga na bashi bayanan yadda nake so hoton ya kasance kenan. Ka rubuta Interlink ambassadorship a ƙasan logon. Za ka iya bashi bayanai yadda kake son hoton ya zama. Za ka yi ta bayani duk abin da kake so ya sa maka zai sa. Za ka ce mai saka min hoton mutum ɗaya. Mutum ɗaya yana murmushi a hoton. Ka yi shi cikin ƙwarewa. Sai ka danna OK, wannan ɗan kibiyan shi kenan. Sai ka zauna ka jira abin da Gemini zai maka. So sai ka jira ka gani. To kaga wato bai fahimci Hausa ba kenan. Gemini bai fahimci Hausa ba kenan. To sai ka koma ka ɗauki wannan rubutun. Sai ka koma ka yi copying wannan rubutun. Sai ka tafi da shi ChatGPT. So kaga yanzu abu biyu muke yi kenan. Wanda suka ce ba sa fahimtar Turanci, su suna so su riƙa yi da Hausa, amma sai su kwafe shi su kai shi can Twitter su post. Misali, kaga yanzu zan ce mayar mun
zuwa Turanci. Sai ka matsa, sai ka yi pasting abin. Sai ka yi haka. To ka gani? Ka gani ko? Yanzu wannan shine abin da ka samu. Sai ka kwafe shi gaba ɗaya. Sai ka kwafe shi. Kai kwafi. Sai ka koma nan wurin. Sai ka ƙara ɗauko hoton. Don ta yiwu bai fahimci, ko kuma ma kana iya ka fita gaba ɗaya, ka sake sabo, sai ka shiga, sai ka sake ɗauko hoton a gallery. Ina ma yake ne? To bari in ɗauko shi. Yawwa. So kun gani? Sai ka danna. To ga shi ne yanzu. Yanzu yana tafiya. Shi Gemini kaman bai fahimci Hausa ba. Amma dai ya fahimci Turanci. To sai ka rubuta abin da kake so a ChatGPT. Ka ce mayar mun zuwa Turanci. Kamar yadda kuka ga nayi. Zai mayar maka da shi zuwa Turanci, sai ka ɗauke shi ka kai shi duk inda zaka. In abu ne za ka rubuta a Twitter zai maka. In ma ina za ka kai shi da Turanci zai maka. Kaga sauƙin wayannan AI ɗin kenan. To saboda haka ina fata dai masu kallo da saurare suna fahimtar inda aka dosa. Ka gani ko? Kuma yanzu wannan rubutun ma da ya ce join a mining group, inda na so zan iya cire shi. Amma dai yanzu saboda lokaci zan iya in ci gaba kawai. Sai ka danna nan wajen inda aka sa save ɗin nan. To kana danna save, zai saving maka akan wayarka. Kaga yana downloading ko? Yawwa, ya gama downloading. To yanzu me za ka yi? Za ka je kai posting a Twitter ne akan maganan Interlink Ambassadorship Program. To sai ka tafi Twitter ka. Duk da cewa dai abin da nake so in yi typing da Hausa zan yi, bari in tafi ChatGPT. Na taho ChatGPT, bari in ci gaba da rubutu. Mayar mun zuwa Hausa. To sai ka sauka ƙasa. Sai ka ce Interlink project ne da ke kulawa da yawan aiki. Ba yawan tokens da ka tara ba. Wannan dai kawai ina da magana ne. Ambassadors su ne jigo a cikin Interlink. Suna aiki ba dare ba rana domin haɓaka Interlink. To bari in cire wannan Interlink project. To bari in bar shi haka. Sai ya mayar min da wannan kaɗai zuwa Hausa. Ya mayar min da shi zuwa wai Hausa na ce kuma wannan ba haka ya kamata in yi ba. Na yi kuskure, zuwa Turanci nake so. Sai in yi pasting, sai in gyara. Kash, kuskure ne. Turanci zan sa. Yawwa. To sai in ƙara tura mishi. Kaga yanzu
To ga shi abin da ya rubuta mu. Ni ko ka taɓa nan ka kwafi ko kuma ka yi highlighting. To bari in tafi Twitter yanzu. Yanzu ina da hoto, ina da rubutu. Zan je Twitter in yi paste, in yi posting. Kaga nan zan zo kenan. Ya danganta da irin posting ɗin da aka ce ka yi. Sai in taɓa post. Gashi nan, to gashi nan yanzu. Sai ka yi pasting wannan rubutun ko kuma ka ɗauko hotonka. Ga hotona nan dama shi ne a kusa-kusa. Sai kuma in yi pasting rubutun. So kaga wannan shi ne an gama komai. To akwai hashtag da ake yi. Duk posting da ka yi indai ya shafi Interlink a Twitter. Sai ka danna hash. Sai ka rubuta Interlink. Ka sake hash ITL, hash ITLG, hash ITLX. So kaga rubutun ya yi yawa har wannan ya yi ja. To me zan rage don to bari in share wani abu. To bari in bar shi a iya Interlink ɗin kawai. So kun ga yanzu na riga na kura komai. Kar ka manta Interlink, hashtag Interlink, hashtag ITL, hashtag ITLG, hashtag ITLX. Wa'innan guda huɗun duk posting ɗin da za ka yi kar ka manta da su. Kar ka manta da wa'innan. Yawwa to yanzu zan yi posting. Na yi posting. Yawwa to wannan posting ɗin shi za ka zo sai ka ce to ina nake, bari in je profile. Sai ka je profile ɗinka. Za ka ga wannan posting ɗin shi ne a sama. Kun ga gashi nan na yi posting. Gashi nan. To sai ka zo ka yi sharing. Idan za ka je group ɗin akwai inda za mu ba ku Telegram. Sai ka kwafi wannan link ɗin ka danna wajen shi da wajen wannan ɗan abin ɗin. To sai ka zo ka kwafe shi. Bari in taɓa shi. To sai ka ce copy link. To sai ka tafi wannan WhatsApp group ɗin da muka ba ku. Za mu ba ku Telegram group da za mu ajiye muku a WhatsApp. Inda za ka je ka yi musu pasting a wurin. Da ka taɓa link ɗin group ɗin zai kai ka ya buɗe. Sai ka yi pasting wannan abin a wurin. Wannan wato ainihin sai ka yi pasting wannan a ciki don kai ma wato a gane cewa yau ka yi aiki. Kuma a kowace rana za ka yi irin wannan posting ɗin ne guda abin da ya shafi guda 3, guda 4. Misali, bari in gani, bari in nuna muku yadda zan je in yi posting saboda kada wani ya zo ya ce ai ban yi bidiyon ya yi complete ba, shi yanzu gashi ya ruɗe bai ma san yadda zai yi ba da sauransu. To bari in je in yi post, in je in yi pasting. So yanzu inda muka yi training ne nima nake komawa saboda in ba ku Telegram link ɗin. To wannan shi ne link ɗin. Kuma shi zan ba ku link ɗin. Sai ka zo nan ka taɓa. Zai kai ka Telegram ɗin inda ake pasting. Ka gani ko? Ya kautar da ni. Yakan yi haka wani lokaci. Na ƙara taɓa link ɗin. Yawwa to sai ka yi paste kawai. In ka yi pasting shi kenan. To za ka iya wannan posting ɗin tun daga guda 1 har guda 3 kamar yadda aka umarce ka yi. Ya danganta da me aka ce, wani batu aka ce ka tattauna a cikin posting ɗin da za ka yi na ranar. To haka za ka yi shi in Allah ya so.